kin yadda da haka na yadda kin ce kin amince daga yau annabi Muhammadu manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci kin yadda da wannan na yadda wani addini kike ga Kirista ce kin yadda annabi Isa ba dan Allah bane bawan Allah ne manzon Allah ne dan Maryam kin yadda da wannan na yadda to kin zama musulma me sunan ki Messi. Khadija. Kace me ko Messi ada. Adinda kiranta Khadija a yanzu. Kin zabo babban suna na wata babbar sahabiya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce saboda kirkinta da nagartarta Allah ya aiko yace a gaishe ta kuma ai mata bishara da katafarin gida a GR ina jira. Allah ya saki ku farinta. Yan kwamitin mu bangaren mata wanda ku ne kuke karanta da mata idan sun shiga musulunci ko ya su na musulunci biyar da runan imani shida sauran abu da ya hau kan wanda ya musulunta aiki ya same ku. Dan haka ga Messi nan a da Khadija a yanzu kuna mata addinin musulunci kuma ku saurari matsalolin ta Allah ya taimaka ya tabbatar da mu a musulunci da ke ba daya. Daga aya ta saba'in da sha inda Allah ta'ala yake cewa akwai ci gaba da bayyana mana yayi da dabi'oli Yahudawa wannan kai bayani su a yau da suka gabata Allah ta'ala ya ce wa idza lafina amanu idan suka gamu da waɗanda suka yi imani kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qalu sai su ce amanna mu ma mun yi imani wa idza khala ba'dhum ila ba'd idan shashin su yake banta da shashi suka koma gefe inda babu kowa sai su ya su qalu sai su ce atuhaddithunahum yanzu ba dinga zantar da su kuna ba su labari bima fataha Allahu alaikum da abunda Allah ya yi muku na budi liyuhaddukum bihi inda rabbikum domin su kafa muku hujja da shi a wajen Allah ta'ala mahaliccinku afala ta'qilun shin ba ku hankalta awala ya'lamuna Allah yace sun bi su sani bane anna Allah ya'lamu Allah yana sanin ma yusirruna duk abinda suke asirtawa ko a zuciyarsu ko kuma a wajen tattaunawarsu ko a wajen ganawarsu ko a wajen mutum dinsu wa ma yu'linuna da duk abinda suke bayyana shi ta kowace hanya wa asirru qawlakum awjharu bihi innahu alimun bi zati sudur wannan aya an ce ta sauka ne daga akan wani bangare na Yahudawa kanu izala qawl nabiy sallallahu alaihi wa sallama wal mu'minin idan sun gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da mu'minai qalu sai su ce amanna mu ma mun yi imani mu ma musulmi ne wa idza khala ba'dhum ila ba'd amma idan shashin su suka koma gefe suka kebanta suka wofanta da shashi qalu sai su ce atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum wannan shine abinda Abdullah bin Abbas da Abu al-Aliya da Mujahid da Qatada da Abu al-Qurasani da Ibn Zayd da Muqatil suka kawo cewa wannan aya ta sauka ne akan Yahudawa to menene ma'anar bima fataha Allahu amma kan kasara fataha amma sa fassara guda biyu ma'ana bima fataha Allahu alaikum ai bima qada alaikum dan me za ku ga ya musu irin hukuncin da Allah ya yi muku ai akwai wasu daga cikin ku da Allah ya mai da su burrai wasu Allah ya mai
aladu wasu Allah yana ance su to ku daina ga ya musu labarin wannan hukuncin da Allah yayi akan wal fathu al qada fathu yana nufin al qada kamar da yazo a cikin suratul a'raf aya ta 89 rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq Allah kai hukunci tsakaninmu da tsakanin mutanenmu da gaskiya malum su ya rawaito cewa wasu mutane ne daga cikin yahudawa kana nasu min al yahud an yi wani dandazon jama'a daga cikin yahudu amanu thumma nafaqu sun yi imani da farko sai kuma suka zo suka zama munafikai fakanu yuhaddithuna al mu'minina bima uzibu bihi sun kasance sukan zantar da mu'minai da irin azabar da Allah yayi wa wasu daga cikin su wanda suka gabata sakamakon kangarewa Allah fa qala ba'duhum li ba'd sai shashin su suke ce mashashi atuhaddithunahum yanzu ku dinga zantar da su kuna ba su labari bima fataha Allahu alaykum min al-azab da abinda Allah ya muku hukunci na azaba li yaqulu domin su dinga cewa nahnu ahabbu ila Allahi minkum wa akramu ala Allahi minkum idan kuna ba su labarin cewa Allah ya maida wasu daga cikin ku aladu Allah ya maida wasu daga cikin ku birrai Allah ya la'anci wasu ku yayi fushi da wasu ku to kamar kuna budewa mu'minai kofa ne su dinga ganin su Allah ya fi so fiye da ku kuma su ne suka fi karamci a wajen Allah fiye da ku wannan shine fassara ta farko da aka yi wa bima fataha Allahu alaikum yana al-fatahu anan yana nufin al-qada ma'ana kar ku gaya musu irin hukuncin da Allah yayi muku na la'ana da juya wasu ku su koma wasu halittu daban saboda tsabar kangarewa na biyu bima allamakumullah ma'ana atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum ku dinga gaya musu abinda Allah ya sanar da ku domin fathu yakan zo da ma'anan ilimi yakan zo da ma'anan wata baiwa da Allah ya yi wa mutum wannan arwaito daga Abdullahi dan Abbas daga Abu al-Aliya daga Malam Qatada yace allazi fatahahu alaykum ma anzalahu min at-taurati fi sifati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wannan hudi ko ilimi da Allah ya baku shine a cikin at-taura an yi bayanin sifofin manzon Allah sallallahu alayhi wa sallam wanda su kuma yahudawa ba sa so a bayyana waɗannan sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malam muqatil yace kana muslimu yalqa halifahu muslimi daga cikin aus ko khazraj zai gamu da abokin yarjejeniyarsa a yahudu ko a nasara aw akhahu min ar-rada'ati min al-yahud ko dan uwansa da suka sha nono tare daga cikin yahudawa fayas'aluhu sai ya tambaye shi atajiduna muhammadan fi kitabikum shin ku kuna samun bayanin annabi muhammadu a cikin littafinku an yi bayanin zuwan annabi muhammadu a cikin littafinku fayaquluna sai su ce na'am kwarai da gaske an yi bayanin zuwan annabi muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin littafinku fayaquluna na'am innahu lahaqqun lallai shi muhammadu gaskiya ne fasami'a ka'ab bin al-ashraf wa ghayruhu sai ka'ab bin al-ashraf da waninsa suka ji labari cewa wasu daga cikin su suna tona asirin irin ilimin da suke da shi game da zuwan annabi muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wanda suke boyewa fa qala lil yahud fi sir sai yake gaya ma yahudawa a boye yake gaya musu a boye atuhaddithuna ashaba muhammadin bima fataha Allahu alaikum yanzu ku dinga gaya wa sahabban annabi abinda Allah ya baku na ilimi kuna tona wa kanku asiri bayan kun boye shi ai bima bayyana lakum fit tawrat abinda Allah ya bayyana muku a cikin at-taura
من أمر محمد صلى الله عليه وآله وسلم ليخاصموكم به عند ربكم باعترافكم أنه نبي زاس كفا مكو حجة دوانا أغبا الله دومون كن يدعى النبني أما كيبنسا فلما جاءه ما عرفوا به فلما جاءه ما عرفوا كفروا به لوكا تدعى بلد سكساني يزومس سيسكا كافر تيمسا ونقول الله يا يعرفونه كما يعرفون أبناءه سنة سنم منظم الله يد سكي غانا يا ينسو haka suke gane manzon Allah ka san ku ba yadda zai a cikin yara ka zo ka tarar da yara da danka a ciki ka kasa gane shi to haka ne saboda irin bayani dalla dalla filla filla wara wara gwari gwari da aka yi musu a cikin littafin su da sun ga manzon Allah suke gane shi amma me ya hana su su bi me ya hana su su yarda hasadan min inda anfusihim hasada ce a cikin ransu أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله كسنا ومتاني وتحسد أنا نبي محمد سكي وحسد بساونا الدرجة لألا يباشي ناتك مجم أنبا واشو قبوما الزني شنيتي أفلا تعقلون أن هذا حجة عليكم شمباب وحنكلت شوا ونن أبند كي فتا za a iya kafa hujja da shi a kanku kun ga kenan ma'anan fatahu anan ya dauki fassara guda biyu ko ta fassara kuma za a iya karbar ta saboda dalili ya goyi bayan ta na farko atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum shin kwa dinga zantar da su kuna ba su labari da hukuncin da Allah yayi a kanku domin fatahu yana zuwa da ma'anan hukunci kenan kada ku gaya musu irin bala'i da masifu da suka hau kanku domin kada su samu damar da za su kafa hujja da shi a gaban Allah ranar alkiyama a kanku ko bima fataha Allahu alaikum da abinda Allah ya ba ku na ilimi kun boye ilimin kun ki ku bayyana shi wasu daga cikinsu waɗanda su yahudawan suke ɗaukansu a matsayin kamar wawaye sai suke bayani cewa ai a cikin littafin mu akwai gurare da yawa da aka yi bayanin cewa annabi zai zo to kuma gashi annabin ya zo mun auna shi mun siffanta shi mun ga siffofinsa daidai ne da irin wanda aka faɗa a cikin littafin mu wata baiwa Allah ta gabato za ta shiga musulunci daga ina kika fito je kada fari nan ma kenan kusa ko daga wace kabila kike ne ne burku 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 daga burku ita ma kabila ce to shekarun ki nawa 18 19 19 shekarunta 19 kuma ta zo daga kabilan Wurku daga nan unguwar Jeka da Fari tana so ta musulunta ashhadu ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kika ce daga yau na yarda na gamsu kuma na aminta ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai mahaliccin mu kin yarda da wannan kin amince da wannan kuma kin ce daga yau na yarda na amince ba annabi Muhammadu bawan Allah ne manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da Qur'ani da musulunci kin yarda da wannan kina wani addini da Christianity to kin yadda yanzu annabi Isa bawan Allah ne manzon Allah ne dan Maryam ne ba dan Allah bane kin yadda da haka ina to yadda ki da wannan ya mai da ke musulma me sunan ki Salomu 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 Salomu
Salome. Okay, to achika wale kira nchi Salome. Wanasuna kike so achanza miki. Firdaus. Firdaus suna wati suna aljanna ni. Inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nusula. Da haka Allah ya sa mu a cikin Firdaus dake baki daya. Ah yanzu ɗan committee mu bangaren mata ga Firdaus nan ta zama ya uwarku musulma koya mata ilimi kula da ita kina yin karatu? Ina karatu. A ina? Na gama Spanish school na 16 a Federal Government College. Kin gama secondary school. To yanzu ai sai ki ci gaba da karatu ko? Na addini da na zamani to Allah ya tabbatar da alheri Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci to Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayyana mana dabi'o'in yahudu daga ciki akwai munafinci wa idza khala ba'dhum ila ba'd idan shashi suka koma gefe da shashi iya su yasu aru sai su ce atuhaddithunahu yanzu ba dinga zantar da su kuna ba su labari bima fatahallahu alaikum bima fatahallahu alaikum da hukuncin da Allah ya yi akan ku a baya ko bima fatahallahu alaikum da irin ilimi da Allah ya ba ku na sanin siffofin annabi sallallahu alaihi wasallama da aka bayyana su karara a cikin littafin ku don kuna musu bayani liyuhadukum bihi inda rabbikum za su kafa muku hujja da wannan cewa su suka faɗa da bakinsu a bakinsu muka ji da aka sun yi abinda za a kama su sai suka ce inda rabbikum inda bi ma'ana fi hukumi rabbikum a cikin hukuncin Allah za su kafa muku hujja cewa da bakinku muka yi itirafi kamar yadda Allah ya ce fa'ula ka inda Allahi humul kadibun ulaika inda Allahi ay fi hukmillah humul kadibun daka inda nan za iya fassara ta da ma'anar hukuncin Allah ko kuma ana nufin inda rabbikum yawmal qiyama idan an hadu a gaban Allah ranar alqiyama za su ce yahudu da bakin su suka yi bayani cewa annabi Muhammadu gaskiya ne amma kuma suka kisa bishi don san rai da san zuciya kun ga sun ba da hujjar da za a kama su da shi don haka suke kiran ƴan uwansu da su boye gaskiya a cikin wannan aya akwai darussa kamar haka na farko an faɗi illar munafinci duk abin da za ka yi ka yi shi tsakani da Allah in kana yi ka yi in ba ka yi kawai ka bari amma musulunci bai yadda da hawa kan katanga ba musulunci bai yadda da raba kafa ba musulunci bai yadda da la ilaha ula'i wa la ilaha ula in za ka yi abu ɗaya kawai ka yi kun ga a can ma Allah ya faɗi irin wannan siffar ga munafukai wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una munafinci illa ne babba da ka malamai suka kasa munafinci bi amma duk ba mai kyau duk mummuna ne ɗaya ya fi ɗaya muni akwai annifaqul i'tiqadi akwai annifaqul amali ko akwai annifaqul akbar da annifaqul asghar annifaqul akbar Allah ka raba mu da annifaqul akbar shine wanda Allah ya ce innal munafiqina fid darkil asfali minan nar masu munafinci irin na aqida aqidarsu akwai munafinci a ciki to waɗannan suna cikin ƙuryar wuta ranar alkiyama to yaya ake gane mutum ya zama yana da annifaqul i'tiqadi shi annifaqul i'tiqadi mutum bai musulunta bane kwata kwata amma yana tsoro ya rayu a wajen musulunci sai ya zauna a musulunci yana sallah amma bai yadda da ita ba yana faɗan sunan Allah a baki amma bai yadda da shi ba yana faɗan sunan annabi amma bai yadda da shi ba
yana fadar musulunci amma kuma a baki Allah a baki annabi a baki musulunci a baki addini a baki amma bai je zuciya ba to tunda haka ne sai ya haifar masa da abu shida na farko ubdun nabi sai dinga jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nabi ubdu ba'di ma jaa bihi nabi ya dinga kyamar da jin haushin sakonnin da manzon Allah ya kawo kaje yana sukan shari'ar musulunci yana sukan sunna yana suka koyawa annabi yana kawo shubha yana yaki da sunnar manzon Allah yana yaki da koyawar manzon Allah yana yaki da addinin manzon Allah yana masa izgili yana yin ba'a ga musulunci shine jin haushin annabi ko jin haushin sakon annabi ko shashin sakon annabi da ya ganka ka shiga ta musulunci sai dinga jin haushinka da ya ga mace ta shiga musulunci sai dinga jin haushinta kaga kenan baya san Allah baya san manzon Allah ba kuma ya jin dadin addinin Allah yaga ana yi ba kuma ya farin ciki yaga addinin musulunci yana gurin kasa yana fadi yana yalwa yana mamaye al'umma ana samun zaman lafiya da ci gaba na addini baya sha'awar wannan saboda munafunci ya karsu a zuciyarsa ko kuma ya kudure ƙaryata annabi ko ya kudurce wasu sakonnin da annabi ya kawo yana ga ƙarya ne wannan duk munafunci ne na aqida mai shi ba aljanna ko kuma ya dinga farin ciki da rashin ci gaban musulunci kuma ya dinga bakin ciki da ci gaban addini kun ga abu shine kenan jin haushin annabi ko jin haushin sakon annabi ko sunnarsa ko koyawarsa ƙaryata annabi ko ƙaryata sakon annabi ko wani shashi na sakon annabin wanda ya tabbata ko kuma farin ciki da faduwar musulunci ko bakin ciki da daukakar musulunci duk wanda yake da wannan abu daya daga cikin shidan nan ba sai shidan ya taru gaba daya ba daya kawai daga cikin shidan nan ka kudurce shi a zuciyarka kake rayuwa da shi to in ka mutu ka mutu da munafincin aqida wanda zaka shiga wuta ka dawwama har abada sannan akwai annifaqul amali ko annifaqul asghar annifaqul asghar wasu halaye ne da wuya duka mu muna da su sai dai mu ta hada da istighfari annabi ya faɗi wasu halaye guda biyar yace duk mai su to yana da wani tsagi yana da wani kaso yana da wani percentage na munafinci sai ya daina da komai kuma daina na farko ƙarya idza haddasa kazaba karamakalla idza haddasa kazaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza khasama fajara wa idza ahada ghadara wa idza atmina khana idan yana magana ya ƙarya ko ƙarya idan ta mamaye rayuwarka har jama'a suka yi maka sheda cewa waye fada aka ce wani ne suka ce makaryaci ne ƙarya yake wato shi makaryaci ba yana gaskiya amma saboda an riga an fi jin ƙarya a bakin sa sai a yi masa hukunci da ƙarya ko ya faɗi gaskiya jama'a sai su kiyarda ya zama kazib ya zama muttaham bil kazib ana ganin makaryaci ne kuma ana masa tuhuma cewa ma ko ya faɗi gaskiyan ma ana tuhumar ta cewa ƙarya yake yi shi yasa annabi ya ce iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila al nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba na ja kunnan ku daina ƙarya ku nisanci ƙarya domin ƙarya takan kai mutum zuwa ga fajirci fajirci yana kai shi wuta mutum ba zai gushe ba yana sharara ƙarya har ya zama riƙaƙƙen maƙaryaci kuma kun san saboda munin ƙarya tun kafin ma ka je cikin hadisai ka ga muninta ko ka je cikin alƙur'ani ka ga muninta a cikin karin magana da ake yi za ka ga ana kushe ƙarya misali ana cewa
ƙarya fure take ba ta yaya. Me ma'anar ƙarya fure take ba ta yaya? Ma'anar da ka shuka ƙarya, to ba za ka girbi alheri ba. In ka gina rayuwarka akan ƙarya, maganarka ƙarya, shirinka ƙarya, kukanka ƙarya, dariyarka ƙarya, tafiyarka ƙarya, rayuwar ƙarya, komai ya zama ƙarya, to ba za ta haifar maka da ɗa mai ido ba. Ma'ana ba za ka haye ba sai an kama ka, don an kama ka a ƙarya sai a ce me, ramin ƙarya ƙurare ne. Sai kuma a ce mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Sai a ce me, sai a ce ƙaryarka ta sha ƙarya. Sai a ce ƙarya zagin Allah. Mai ƙarya ɗan wuta. Akwai wanda ke cewa a tsina uwar mai ƙarya. Wato ita kanta uwar da ta haifi mai ƙarya, idan abu ya kai ƙarshe, ita ma ana tsine mata. Idan mutum ya faɗi magana ne aka ji ƙarya ce, sai a ce a tsina uwar mai ƙarya. To kaga ai wacce ta haifi mai ƙarya ita ma ta ja an jawo mata. Da aka mu nisanci ƙarya, mu yi ƙoƙari mu rage ta, mu daina ta, mu kuma cire ta daga rayuwarmu. Sannan in yi alƙawari ya saba, yau saba alƙawari ya zama kusan ma ana mana wani takewaye ɗan African time. In an ce 8:30 kenan ko 10:00 ba ma cika alƙawari. In mun ce za mu zo, ba ma zuwa. In ce ba za mu zo, haka dai rayuwarmu duk alƙawari ya zama wani abu mara daraja a tsakaninmu. Sannan cin amana. Wannan ana kuka da shi a harkar siyasa, a harkar malanta, a harkar mulki, a harkar kuɗi, a harkar kasuwanci, a harkar ilimi, a harkar aure. Kowa tuhuma kowa ke da ya ci amanarsa. Mace ta ce miji ya ci amanarta, miji ya ce mata ta ci amanarsa, mai kuɗi ya ce yaransa sun ci amanarsa, su su ce mai gidansu ya ci amanarsu. In siyasa ce na sama ya ce an ci amanarsa, na ƙasa ce ya ce shi ma an ci amanarsa. Hakanan a harkar ilimi, ɗalibai da malamai, wanda ce malam ya ci amanar mu, mun ci amanar ma. Haka duk rayuwar gaba ɗaya nema take ta zama cin amana kamar wani ado ne. Tun ana ganin munin cin amana har gani ake ma ƙwarewa ce. Wani gogewa ne, wani burnanci ne mutum ya zama da ƙanƙan mai cin amana. A'udhu billahi. Annabi ya ce ɗabi'ar munafukai ce a baka amana ka ci. Amma mun kwalliya muke da cin amana, kwalliya muke da ƙarya, kwalliya muke da saba alƙawari, kwalliya muke da yaudara. Har ma akwai ƙwararren mayaudari wanda zai shirya maka yaudara ya ɗora ka a kan bocen iska, amma kuma duk shirman banza ne. Ba abin da za a yi, amma a shirya maka maganganu masu daɗi, a yaudare ka, a ruɗe ka, amma a ƙarshe ba gaskiya ba ne. Hakanan kuma khasama fajara, in ana rigima, in kaga an yi sulhu to ƙaramar rigima ce. Rigima tsakanin malamai, ayi sulhu ta ƙiyuwa. Tsakanin ƙungiyoyin addini, ɓangare ɗaya da ɓangare ɗaya ku haɗe su ƙi. Kuma ba wani abu na Allah a ciki, duk abin duniya ne. Tsakanin 'yan siyasa, ku zo ku haɗe ku tafi tare su ƙi. Ba kuma wani abu na Allah a ciki, harkar duniya ce, kowa so yake ci duniyar shi kaɗai. Harkar masu kuɗin, harkar 'yan kasuwan, harkar masu mulkin, harkar malaman ma, har malaman. Wani ba ya so ya tafi da ɗan'uwansa, ba ya so ya ga ɗan'uwansa. Kuma malami ne fa shi ma tafsiri yake. Ɗan'uwansa ma malami ne tafsiri yake, amma ba za su haɗu a guri ɗaya ba. Kai wani mata kai, ba wai shi ya ganka ma da wani malamin ba kai ku ɓata da shi. Wani ya ganka ma a cikin wata ƙungiyar ko wa'azi ka je, shi sai ku ɓata da shi don bai ka je wajen wani. Kuma wa'azi fa suke duk kowa wa'azi yake. Yanzu ya zame da wannan siffofin, duk muna da su fa. Ba wanda ya kubuta, ba wanda ya tsira da zai wani goli. In talakawa ne, in matan ne, in masu kuɗin ne, dukkanmu haka muke. Kawai kowa ya je ya nazari ya ga kana da siffofi biyar. In kana da su ya za ka yi ka rabu da su, ka dinga rage su kaɗan-kaɗan. A ci aidawa na an san makareci ne, amma yanzu ya gyaru. Ya gyaru yanzu in ya faɗi magana
akalla dai kariyar bata kuka so 20 ba amma tamanin an gano shi gaskiya ne an samu ci gaba a ce dawa na gaskiya akwai cin amana amma yanzu ya rage yanzu akalla dai ya ci amana kaso 10 amma 90 duk ba cin amana bane a ce dawa ne akwai saba alƙawari ni alƙawari din na iska ne amma yanzu mun fahimci in yi alƙawari 95 daga ciki zai cika in kaga ya saba bai kubiyar ba an ci gaba a ce dawa na mai yaudari ne duk maganar sa yaudara ce amma yanzu in ya ce maka haka to haka ne in ya ce ba haka bane ba ba zai taba yaudarar ka ba kaga an samu ci gaba a ce wani dan ana rigima ayi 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 sulhu yaki shine ma'anar fajara idza khasama khasama ghayruhu fajara fajara shine ba zai da ayi sulhu a zauna lafiya to Allah ka raba mu da wannan da haka mun koya daga wannan aya illan munafici sannan nabiyu da wannan aya take koyar da mu kalman atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum akwai mutanen da sun san gaskiya sun san sunna sun san manhajis salafus salih sun san gaskiya amma sai su dinga cewa kar ku je ku koya mutane gaskiya su zo su kama ku da hujja ma'ana akwai waɗanda Allah ya ba su ilimin gaskiya sun san littafin Allah sun san sunnar manzon Allah sun san abin da yake shine daidai amma ba sa karantar da mutane wannan daidan inda za a samu wasu daga cikin su su je su faɗi daidan sai su kama su da fada me yasa za ku gaya musu wannan yasa dauka su ne akan gaskiya me yasa za ku faɗa su da ka wai fadar ma ka faɗi gaskiyan ma fada za a yi maka kun ga wannan yana daga cikin ɗabi'a Yahudawa in akwai me a cikin musulmi ya kamata mu daina sannan suka kira su afala ta'qilu wai ashe rashin hankali ne a gurin su faɗar gaskiya mu kuma a gurin mu faɗar gaskiya shine hankali wanda ya hankalta to shi ya kamata ya faɗi gaskiya shine Allah ta'ala ya rutsa su yace awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna kin basu san cewa Allah ta'ala yana da cikakken sanin ma yusirruna dukkan abin da suke boyewa ba zaka boyewa da bayyanawa a wajen Allah din ne in tubudu ma fi sudurukum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah ولن تخفوا ما في صدوركم او تبدوا يعلمه الله واسروا قولكم او اجهروا به انه عليم بذات الصدور والله يعلم ما تسرون وما تكتمون duk abin da mutun yake yi Allah ya hada ilimin wannan da haka malamai suka ce ana sifanta Allah da ilmu kuma ana kiransa alimu saboda ilimin sa ya mamaye abubuwa guda takwas ilimin Allah ya mamaye abubuwa guda takwas na farko zawahirul umuri duk wani abu da kake gani a fili karara to yana cikin ilimin Allah ga baki ɗaya ya san shi ba wanda ya fita daga ilimin Allah na biyu bawaqinul umuri duk wani abu da ya buya to yana cikin ilimin Allah da aka boye wanda bayyana a wajen Allah duk ɗaya ne na uku ma taqaddama duk abin da ya gabata ma kana duk yana cikin ilimin Allah sannan na hudu ma yakunu duk abin da yake kasancewa yanzu yana cikin ilimin Allah wa ma sayakunu duk abin da zai zo can gaba yana cikin ilimin Allah subhanahu wataala sannan ilimin Allah yashmalul wajibat duk wani abin da ya zama wajibin samuwa yana cikin ilimin Allah mustahilat abin da ba zai yiwu ba Allah ya san dalilin da yasa ba zai yiwu ba kuma yana cikin hababu tana cikin sanin Allah subhanahu wataala sannan na takwas Allah ta'ala ya san ja'izat wajibat mustahilat ja'izat bawatinul umur zawahirul umur ma taqaddama wa ma ta'akhara ma yakun ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kayfa yakunu qabla an yakun yana cikin ilimin Allah subhanahu wataala sannan ilimin Allah laysa malhuqun binisyan babu mantuwa a cikin ilimin Allah subhanahu wataala babu mantuwa kwata kwata Allah baya manta komai ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin
sai Allah ta'ala ce wa minhum daga cikin yahudawa akwai ummiyuna wadanda su ba abinda suka iya jahilai ne ba ilimin boko ba ilimin zamani ba karatu ba rubutu ba abinda suka shina jahilai ne ana kira mutum ummi nisbatan ilal um ko nisba ilal ama ana dangana shi ga mahaifiyarsa huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a shi wanda ya fito daga cikin mahaifiyarsa bai san komai ba to mun baka san komai ba ka ci gaba da zama yadda ka fito daga cikin mahaifiyarka to sai a dinga dangana ka zuwa ga mahaifiyar ma'ana ummi yadda ya fito haka yake Allah ya ce shi ya fitar da ku daga cikunan mahaifanku mata la ta'lamuna shay'an to sai ka zauna tunda aka haife ka la ta'lamuna shay'an ka rayu la ta'lamu shay'an ka girma la ta'lamu shay'an kai aure la ta'lamu shay'an ka tsufa la ta'lamu shay'an to kaga sai a dangana ka zuwa ga babanka a ce har yanzu kana nan yadda kake yadda aka haife ka din nan ba abin da ya karu a rayuwarka a cikin ilimi to wannan shine nisbatin ilal um ko nisbatin ilal amati zuwa ga baiwa to mafi yawan bayi ba sa karatu sai a jingina mutum zuwa ga wannan mutumin da baya karatu baya rubutu rashin karatu da rubutu ga kowa duk wanda aka ce bai iya karatu da rubutu ba to an soke shi banda annabi annabi kadai ne aka jingina masa wannan daraja amma duk wanda ba annabi ba aka ce wane bai iya karatu da rubutu ba to an soke shi mala ya ce wa ma taqutuhu bi yaminika وما تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا ونقول لك ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون دا كيكا كي ربوتاوا سيما سبار ناس چه دا ما يأي ربوتو دا كراتو أما شي ناس إلمون با إلى النامن نزوا مكرنتا أچه أليف باء با تا ثا جيم حا كو اي بي سي آ آ كراتين النبي كوي ززقا مسا شي أكي أكا zazzaga masa shi akai a zuciya baya bukatar ya tafi makaranta ai masa karatu yadda ake mana a faro primary level secondary level jami'a ba wannan shi kawai lokaci guda ya zama malami lokacin da aka tsaga kirjinsa aka dauko zuciyarsa aka wanke ta sai aka debo hikima da karatu sai aka cika ta famfam ta cika bal sai aka maida ta aka saka ko sai ya zama malami to kai kuwa ba zai yi ba aƙalla kafin ka samu kwalin digiri sai ka shekara 18 kana zirga-zirga 6-3-3-4 system shine tsarin da ake bi a Najeriya kafin a baka digiri ka shekara 6 a primary ka shekara 6 a secondary babba da karama ka shekara 4 a jami'a ga 6 ka tafi NYC ka shekara 1 kaga waɗannan ka hada shekara 18 kenan sai a baka kwali a ce kayi digiri to shi annabi ba abin wannan tsarin kawai allamahu shadidul quwa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima daga shi karatunsa ladunni ne kawai Allah ne yake zuba masa amma mu dole mu je makaranta a fara mana kanana mu fara fahimta kadan-kadan ana tashi har a kai inda za a kai haka zama ka kai inda ka kai kuma inda za ka kai din nan baya kulewa ilimi ne kadai ba a gama shi innal ilma buhurun zakhira la yadrukul kadihu fihi akhira ilimi wani teku ne da baka isa ka karar da shi ba wa ma utitum minal ilmi illa qalila duk karatun ku dan kadan ne inji Allah wa fawqa kulli zi ilmin alim ko da mai karatu akwai sama da shi wa qur rabbi zidni ilma Allah ka kara min sani tunda aka ce annabi ya roki Allah ya kara masa sani ashe babu lokacin da mutum zai daina karatu min al mahdi ila al lahdi ma al mihbara ila al maqbara muna tare da alƙalaminmu na koyon karatu tun daga zanin goyo har cikin makabarta mutum ya yi ta karatu kada ya ce ya sani ranar da mutum ya ce ya sani to kuma bai sani din ba kenan shine Allah ya ce la ya'lamuna alkitaba shine ma'anar ummi ma'ana ba su san littafi ba illa amaniya sai tsabar tilawa
ashe ka dinga tilawa ba tare da kana sanin fassara ba, ba tare da kana sanin ma'ana ba, ba tare da kana sanin sakon da Qur'ani yake aikawa ba, matsala ce kamar yadda aka zargi Yahudu cewa la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya. An fassara amaniya anan da tilawa, kamar da yake cewa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna, bi ma'ana tamanna tala. In yana karatu alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan ya jefa wani abu a cikin wannan karatu. Sannan illa iza illa amaniya, an fassara amaniya da guri, ma'ana ba komai a zuciyarsu sai guri kawai. Laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab, amani ana yana nufin guri, kasa guri a tilka, tilka amaniyuhum, wannan gurukansu ne. Ma'ana anan sai a fassara ma'anan amani, wa minhum, daga cikinsu ummiyuna, akwai waɗanda suke jahilai ne, la ya'lamuna alkitaba, basu san littafi ba, illa amaniya, sai gurika da suka sa a ransu cewa daidai ne kaza, kaza ba daidai ba ne, amma ba sanin hakikanin abin suka yi ba. Shine ma'anan amani, ma'ana ta biyu, ko kuma amani da ma'anan karatu. Wal ummi allazi la yaktubu wa la yaqra, amma a cikin littafin adwa'ul bayan fi idahi alquran bil quran na ash-shaykh muhammad ash-shinkiti, yace anan ba za a fassara amani da ma'anan wato tilawa ba, sai dai a fassara shi da ma'anan guri, ma'ana suna da gurace-gurace na ƙarya a zuciyarsu, ba su san littafin ba, amma suna ganin kamar littafin zai cece su, kamar da suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wanda ya san littafi akwai wannan a cikin littafi, kaga babu, mu ne ƴaƴan Allah, mu Allah ya fi so. La yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, duk waɗannan maganganun da suke faɗa gurace-gurace ne, amma ba su san hakikanin abinda littafin ya kunsa ba. Wa in hum illa yadhunnun, ba su kasance ba, face kawai suna yin zace-zace suke bi ba daidai ba. Yani al-yahuda wal ummi allazi la yaktubu wa la yaqra, Malam Mujahid yace dalilin da yasa aka kirawo wanda bai iya karatu da rubutu ba ummi, a annahu ala khilqatil amat, yana nan akan dabi'ar baiwa, allati lam tata'allamil kitaba, wanda bata koyi rubutu ba, fa huwa ala jibillatihi, yana kan halittarsa ta asali, jumalan zajjaj. Na biyu annahu yunsabu ila ummihi, an dangana shi ga babarsa, li'anna alkitabata fi rijal kanat duna nisa, domin maza aka san da sana'ar rubutu a da can ba mata ba, da yanzu mata sun shiga sun kware. Wa kila li annahu ala ma waladatu ummu, yana kan dabi'ar yadda babarsa ta haife shi, misali ce la ya'lamuna alkitaba ala yajruna ma fihi, kusa san abin da littafin ya kusa ba, illa amaniya, illa amaniya sai burka, ko kuma sai tsabar tilawa ba tare da sanin fassara da ma'ana ba. Mafi yawa masu karatu sun fassara ko sun karanta shi illa amaniya, amaniya ala tashdidil ya, Malam Hassan da Malam Abu Ja'far bi takhfif ila illa amaniya, tilka amaniyuhum, Allah ta'ala ce tilka amaniyuhum cikin suratul baqara aya ta 111, laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab cikin suratul nisa aya ta 123, fi umniyatihi cikin suratul hajj aya ta 52, ko wagarratkumul amaniyu, gurika sun yaudare ku, cikin suratul hadid aya ta 14. To wannan shine ma'anan ma'ana ta farko. Wasu kuma sun karanta shi bi takhtib, sai suka fassara shi da ma'ana akadhib, illa amaniya sai ƙaryace-ƙaryace, inji Abdullahi dan Abbas, illa amaniya yuridu illa qawlan yaqulunahu bi afwahihim kaziban, magana suke faɗa da bakinsu ta ƙarya, Malam Mujahid da Malam Farra. Na biyu illa amaniya ay tilawa, kawai karatun suke yi amma ba fassara, ba ma'ana, ba aiki. Amma yanzu wajibi ne in mutum ya haddace alqur'ani kuma ya shiga ɓangaren tafsiri, domin ma'anar ko manufar saukar da qur'ani guda bakwai ce,
na farko ka yadda Allah yana magana ga maganarsa ga sakonsa na biyu ka iya karanta shi da tajawidi na uku ka san fassararsa na hudu kai aiki da shi na biyar da labaransa da hukunce-hukuncensa gaskiya ne da adalci sannan ka nemi tsari da alqur'ani ta hanyar karanta surori da ayoyi da suka tabbata hadisi sannan ka nemi magani ta hanyar yadda sunna ta koyar waɗannan sune manufofi guda bakwai na saukar da wannan shi yasa ya kawo tamanna kitaballahi awwala laylatin tamanniya dauda zabura ala risli ma'ana ma'anan tilawa anan yana nufin karatu ma'ana ta uku illa amanihim ala Allah kawai suna jingina guri ga Allah yanzu akwai wanda zaka ga baya aikin komai amma ya bika sa rai yace a insha Allah za mu wuce yana tsiya kuma yana zai wuce su ko magabata suna abin kirki suna jin tsoro mu ko muna abin tsiya muna sa rai ya zamu kama da salaf salaf mutun zai kwana yana sallah kuma in asuba ta yi ta istighfari kanu qalilan min al-layl ma yahjabun wa bil ashari hum yastaghfiruna su ibada suke da yawa amma kuma ibada ba ta yaudara su sun yi ibada da yawa kuma sai su ce Allah mun tuba ka yafe mana mu ko yanzu mun yi baccin mu mun yi tsiyan mu kuma sai mu ce a insha Allah ai za mu wuce ka wuce ka tafi ina su suna yin kirki suna tsoro mu kuma muna laifi muna sare in mun yi ibada mu yi takama da ita su kuma sun yi ibada sai ta tsorata su in sun yi laifi su yi nadama in sun yi ibada su tsorata mu ko muna laifi muna sare muna ibada muna takama ba dole a samu matsala Allah ya shirye da mu ya shirye da halayen mu su dace da koyawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Isa ya ce wa inhum illa yadhunnun malam muqatil ya ce laysu ala yaqinin fa inna kadhibar ru'asa fa in kadhabar ru'asa aw sadaqu tabi'uhu saboda haka wannan yana tabbatar mana da cewa wato ba sa kan yaqini saboda babu cikakkiyar fassara babu cikakkiyar ma'ana babu cikakkiyar biyayya babu kuma cikakken fahimtar abinda Allah ya saukar in ma sun sanin to sun take sanin in ko busu sani ba dama illa biyu ce ka ki neman sani ka dinga ibada da jahilci ko kuma kai sanin ka take duk halakaku ne malamin da ya take sanin sa da jahilin da baya zuwa makaranta duk halakaku ne yasa ana so a tsira sai an yi abu hudu ayi karatu dan abu ta daga jahilci ayi aiki akan sunna da ikhlasi karatu aiki akan sunna da ikhlasi da imanin meyi in abu biyar dinnan suka samu kowa ya tsira amma fa wani abu ta takala farko za a bashi baya karatu kaga wani ya halaka wani yayi karatun amma baya aiki kaga ya halaka amma ta takala ta biyu wani yayi karatun yayi aikin amma ba dan Allah yake yi ba kaga ya halaka amma ta takala ta uku wani yayi karatun yayi aikin dan Allah yake yi amma ba haka sunna ta koyar ba kun ga ya halaka a matattakala ta hudu wani yayi karatun yayi aikin dan Allah yake yi amma ba kan sunna ba kun ga ya halaka a matattakala ta hudu wani yayi karatun yana aikin da ikhlasin akan sunna amma ba imani to Allah ka ba mu karatun da za mu yi aiki da shi akan sunna da ikhlasi ka kuma tabbatar mana da imani nan za mu tsaya abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana yace malam bana iya azumi saboda larurar rashin lafiya sai aka ce in ciyar to ya halatta in ba wa mutum daya kiyasin abinda zan ciyar din na kuɗi idan kana da larurar da baka iya azumi ita larurar iri biyu ce akwai zaunanniya akwai kuma mai wucewa idan larurar ka zaunanniya ce kaga ba warkewa kenan to shine zaka dinga ciyarwa a bakacin azumin ka idan ko larurar ka tana kawawa ko tana kana rabuwa da ita a wasu lokuta wannan kai kama da mara lafiyar da Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wanda ya sha azumi saboda tafiya ko ya sha azumi saboda rashin lafiya in ya warke sai ya rama kenan idan ciwonka ba mai warkewa bane kaga ba ranar ramuwa sai ka dinga ciyar da miskini a bakacin wannan
kuma so ake ka bada abincin ake so ka ba mutum in ya so shi ya je ya siyar amma ba za ka kiyasta ka dauki kudi ka bashi ba malam naji wani yana cewa wai ba a yiwa kowa addu'a in kai sujjada ko a tahiyyar karshe sai kanka to me gaskiyar haka eh to mafi yawa addu'a inda suka zo din a cikin sujjada na yiwa kai ne misali annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin addu'o'i an rawaito guda 8 yake yi a kala-kala a cikin sujjada addu'a ta farko yana cewa subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la tabi yana cewa subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh ta uku yana cewa subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azma kun yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghafirli tabiyar yana cewa allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lil ladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin tashida yana cewa allahumma rabbi ghafirli yana cewa rabbi ghafir allahumma a'udhu bika min azab jahannam addu'a ta shida annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa allahumma ni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika a'udhu bika min kalaqusi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika addu'a ta bako yana cewa rabbi ghafirli dhanbi kullahu dikkahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu haka wadannan duk addu'a ce annabi yayi wa kansa wata kuma yana cewa allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar in ka dauki abinda annabi ya aikace wadannan addu'o'i da zikirori guda 8 da su aka rawaito annabi yayi a sujjada zaka ga dukkan sa ya roka in kuma ka dauki hadisin muslim ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kun yi sujjada yace wa fir ruku ar-ruku fa azzimu fihi ar-rab bi girmama Allah ar-ruku wa amma sujud a cikin sujjada kuwa yace fa qimanu an yusajabu lahu ku yi kwadayi anan aka fa amsa muku kaga tunda an ce ana amsa mana kuma annabi ya ba mu dama kaga kamar kana iya yin addu'a kenan gare ka da iyayenka da bukatunka da sauransu a cikin sujjada amma in ka bu kuma ta koyarwa abinda annabi ya a cikin sujjada zaka ga mafi yawa kansa ya rokawa sai in ana kunuti ko an roke shi ko kuma addu'a gaban miya shine ake sa kowa da kowa malam naji wani yana cewa wai ba a malam banki na sun yi min karin kuɗi saboda ajiya da nayi wanda nake ganin riba ce ko zan iya ci tunda ba nema nayi ba ai ita riba ko ka nema ko baka nema ba indai ka tabbatar riba ce ko kana zato mai karfi riba ce sai ka cire ta ka bada ita ga na nesa cin riba ana cin riba ta fuska biyar kai tuwo ka ci ko kai ruwa ka sha wannan shine ma'anan ya akuluna riba allazina ya akuluna riba ka ci kenan na biyu ka sai yaji ka kai tela ya dinka maka kudi ya dinka maka riga shi ma cin riba ne ka sai mota wacce zaka hau ko babur ko keke da kudin shi ma cin riba ne ka ayi aure da kudin ka auro mace wannan auren da kai yo da kudin macen nan shi ma cin riba ne ka sai fili ka gina gida shi ma cin riba ne wadannan hanyoyin guda biyar duk wanda ya zo maka wanda ya yi gida da kudin riba dan ta yi wace Allah ya ya ci ya akuluna ni kuma gida na gina haka kun ga bana ciki ko ya ce Allah ya ya ci ni kuma riga na riga ko ba a ci ko ya ce Allah ya ya ci ni kuma aure na yo ko ya ce Allah ya ya ci ni kuma hula na sa a'a duk abin da zai dawo jikinka ya amfane ka shine ma'anar ci da haka sai kai nesa da ita sai ka samu wani can ma wanda ko godiya ba zai ma ba ka bashi ka ce je ka ci kai ba fa sadaka kai ba kubuta kai daga haram akwai banci tsakanin kai sadaka kana neman lada da kuma ka kubuta daga haramun don ka samu lada shi wanda ya rabu da riba kubuta yayi daga haram
akwai Alhaji Alhassan mai wake ya dinkawa marayu guda 100 kayan sallah. Allah ya saka wa Alhaji Alhassan mai wake da alkhairi ya faranta masa yadda ya faranta wa waɗannan marayu guda 100 ya musu kayan sallah. Allah shi ma ya saka mata alheri ya bashi jannatul firdausi. Domin wanda yawa marayu guda 100 kayan sallah, ai kaga wannan ba karamin gudunmawa ba a addini ba. Allah sa kuma sauran jama'a su koyi da shi. Kai ma mu ji gobe ka dinko 50 10 1 2 kace kai ma gashi a ba marayu. Alhaji Adamu dan jarida ya aiko da Qur'anai guda 51 da kuma kananan tafai guda 293. Yace a raba wa waɗanda suka musulunta don su ji dadin karatu. Mutanen Faruk Bahusa sun kawo kayayyakin amfanin yau da kullum masu yawa gidan marayu. An ce amfanin yau da kullum yana nufin irin su gero, shinkafa, dawa, masara, ga ma saboda yawan su ma an kasa fadar adadin. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Masu addu'o'i sun ce malam dan uwan mu ne ya bata fiye da sati ɗaya babu labari. To muna roƙon Allah ya bayyana shi, Allah kuma ya sa yana hannu mai kyau. Malam muna neman addu'a Allah ya shiryar mana da yaranmu. To Allah ya shiryar mana da yaranmu baki ɗaya ya sa su zama mutanen kirki. Masu kirki kuma Allah ya tsare musu darajarsu. Malam muna da marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Duk wanda yake fama da wani irin ciwo da yake damun sa Allah ya yafe mu, Allah ya ba shi lafiya kuma sa ya zama kafara. Malam a taya mu addu'a Allah ya yaye mana talaucin da muke fama da shi. To ku dinga addu'a kafa uku da safa uku da yamma. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqr wa a'udhu bika min azab al-qabr la ilaha illa anta. Allahumma aafini fi badani. Allahumma aafini fi sabili. Allahumma aafini fi basari la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqr wa a'udhu bika min azab al-qabr la ilaha illa anta. Kana zamci wannan addu'a kafa uku da safe, kafa uku da yamma, shine maganin talauci. Sannan zaka kwanta bacci, bayan ka gama addu'o'i ka ja bargwanka kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Ya tabbata a hadisin Bukhari, manzon Allah ya gaya masa sayyidina Ali yace khairul laka min khadimin, khairul laka min khadimin. Wannan addu'a akwai sirri a cikin ta, akwai sirri sosai. Annabi ya gaya wa sayyidina Ali da Fatima yace, sayyidina Ali yace babu daren da yazo wanda zai fashi wannan. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sai ka jabar gonka kai bacci, ga abin da zai faru. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا واجعل الحياه زياده لنا في كل خير والموت راحه لنا من كل شر. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.